Muhammadin Rasulullah mai Madina ya ta wurin musulmai har kafirawa kuma za mu bayyana annabi dan ya fi ba alaika sanyo da du a sahaban mala wadanda sun fi manzo a gwamnatina abubakar umaru musu na da girma su sai ya je addini da kafirawa kuma za mu bayyana annabi dan ya fi ba assalamu alaikum ya yar asali da kirki sai ya dawo kuma na gode ku kuma sai dora ta kace wa hadisi na albarka fa imani da annaba kuma zo mu beja da ya mu ba ya na ta da jida ne da sa akwai sai ya san ga ya fara mu na da tafi kuma la ce kuma san ka man sabati a sai burani na magarin kana kuma zo mu beja da ya mu ba Anayo,